Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Kamar dai kullum idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tofa Hausawa suka ce tuna baya gyara gaba. A yau ne za mu tuna da tsohuwar shawarar da tsohon sarkin Kano ya ba Janar Muhammadu Buhari. Sarkin ya yi magana ne kamar haka: domin ceto ƙasarmu Najeriya ya kamata canji ya soma daga majalisa. Sarkin ya ƙara da cewa a kowane wata sanata yana karɓar naira miliyan 36. Idan aka raba miliyan 36 gida biyu ya zama miliyan 18. Ragowar miliyan 18 ɗin kuma ya isa a ɗauki mutane 200 'yan Najeriya aiki. Sarkin ya ƙara da cewa idan aka yi haka, kowane ɗan Najeriya da aka ɗauka aiki zai tashi da albashi 90,000 a kowane wata. Haka kuma idan aka ɗauki mutum 200 sau adadin sanatocinmu 109, hakan na nufin za a ɗauki mutane 218 aiki. A takaice, kowane ɗan Najeriya da aka ɗauka aiki zai yi rayuwarsa a wadace da rabin albashinsa na kowane sanata. Haka kuma ɗan majalisar wakilai na karɓar naira miliyan 25,000 a wata. Haka dai lissafi ya yi ta ci gaba har zuwa ƙarshen tattaunawar tasa. To jama'a, kada ku manta dai ku danna mana subscribe domin samun wani sabon shirin namu. Mun gode.